nau'ikan mutanen da suka fi kowa shan wahala a bangaren soyayya. Haka Allah ta'ala ya hukunta cewa zuciya ita ce jauharin da take da alhakin ɗaukar soyayya ko kuma dakon ƙiyayya. Soyayya dai zuciya take samu ta kafa sansaninta a ciki. Haka kuma ƙiyayya ma a lokacin da ta buƙaci sauka ba ta da wani gurbi da ya wuce zuciya. Amma kafin mu dora akan bayananmu za mu so mu ce idan muna daga bangaren waɗanda suke ɗaukar soyayya tana kama zuciya ne ba tare da zaɓin mai ita ba, to sai mu jajantawa irin nau'ikan waɗannan mutane tare da taya su alhinin halin da suka tsinci kawunansu a ciki, wanda ta sanya su zama waɗanda suka fi kowa shan wahala a fagen soyayya. Idan kuma muka ɗau ra'ayin waɗanda suke ganin ita soyayya faruwarta bisa zaɓin mutum take samunsa, to sai mu ce lallai sun yi ganganci tare da tafka kuskure. Amma dai duk ma ba haka lamarin yake ba, domin kuwa a ra'ayi mafi rinjaye wanda kuma muka fi karkata a kai shine cewa soyayya ba bisa zaɓin mutum ne kawai take faruwa ba. Hakan yana buƙatar bayani mai tsayi. Sai dai idan muka ce za mu ci gaba da tsawaita bayani to abin zai ɗauke mu lokaci mai tsayi. Kai tsaye dai ga nau'ikan waɗannan mutane da suka fi kowa shan wahala a fagen soyayya. Na ɗaya, wanda yake so amma ba a son shi, wanda ya kama daga ɓangaren namijin ne ko mace. Na biyu, wanda yake matuƙar so amma ya ɓoye soyayya ya kasa bayyana ta. Na uku, son wacce matsayinta ya zarce na mutum ta kowace bangare. Na hudu, soyayyar matar aure ga wani na daban wanda ba mijinta ba. Na biyar, son wani jinsi wanda ba jinsin halittarsa ba, kamar masu fadawa cikin soyayya da jinsin aljanu cikin rashin sanin cewa su ɗin aljanu ne. Na shida, wanda suke ƙaunar junansu amma kuma iyaye suka zame musu cikas a cikin soyayyar tasu. Na bakwai, soyayyar waɗanda akwai rashin jituwa kamar gadon gaba a tsakanin gidajen dukkan bangarorin biyu. An yi ittifaki irin waɗannan nau'ikan masoya su suka fi kowa shiga cikin halin kunci da matsatsi a cikin lamarin soyayya.